Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke duniya ina za ki kai mu? Ya ku yan uwana, ya kamata mu farga daga wannan baccin da muke. Mu tashi saboda rayuwa ba ta da tabbas. Ina yan uwana matasan mu na arewa, ya kamata mu farga da irin cin kashin da ake yi mana na kudancin Najeriya. Shinkafa ta yi tsada, wake ya yi tsada, masara ta yi tsada. Mu yi amfani da kwakwalwa da ilimi da Allah ya bamu wajen gudanar da rayuwarmu. Tashi mai tsayin daka kan mu dogara da shugabanninmu. Shugabanninmu ba tausayin mu suke ba, ya kamata mu duba. Idan muka duba kuma duban nan kanmu za mu yi wa ba kowa ba, domin ci gaban rayuwar. Mai ya yi tsada ya shugaba, tsadar rayuwa, abinci ya yi tsada. Ka duba ka ga matasanmu yadda suke yawo a gari. Kamata a kawo mana agaji ya shugabannin ƙasarmu ta Najeriya. Don haka matasa namu ku kula. Bauchi, Jigawa, Kaduna, Kano, Sokoto, Zamfara mu ne arewa.